Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawon kushi. ‘Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe. Hakin tashi? Lafiya. Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshi da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan. Lokacin da take karama tana kwaikwayon likita. Da wannan za ka yi kwari. Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna rakata da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara. Camera, sound, action. Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku. Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata. Kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake idan abu ya shiga aka rufe shi, to ya shiga kenan. Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki. To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa. Okay. Cut. Kai, amma gaskiya mai shadda ma'aikatanka suna da matukar jajircewa safanin nawa. Kaga wannan? Da wannan. Good Cafe kenan. Su ne sirri. Good Cafe da Amirci su ne sarakunan watsakarwa. Suna cire kasala sannan kuma suna saka nishadi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya. Good Cafe, Amirci, Su ne sarakunan watsakarwa. Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchikara Road. Yakubu, ba ungo kuma ka kama. A unguwarmu aka kama. Me kyau za ki gan shi. Salanta. Abu ni fa ba karamar yarinya ba ce. Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake cikin zai barge ki. Da shi ke da. Dan da kwana ga ɗankin na amarya sai kuma me? Ya takalmin fa. Kin ga shi ma an canzo. Jira. Ai dole ki so ni. To. Ruwa ya kika gani? Aminu alaiki salam. Kaman bidiyo call kake yi. Bidiyo call nake da wannan kazan zambarar ranci. Ai ka ga kwatance ne nake so in je na gagara samu angon gaba ɗaya ba ne. Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san ina data mai inganci take ba. To kai da wanne data kake amfani? Rigasa data plug. To a ina zan samu rigasa? Tana nan dab da ke yan mata. Jira ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android? To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu rigasa data plug. La wallahi kaga yayi bawan Allah. Gaskiya ne, Rikasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV, and the other utility services. Bas. Rigasa Data Plus duniya ne. Ku yi amfani da Rikasa Data Plus domin sauki, sauri da tabbaci a duk inda kuke. Na gode. Muna godiya. Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas wato CNG na farko a arewacin Najeriya inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa arewa za ta iya samarwa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG muna taimakawa rage hayaki da gurbatar iska tare da samar da madadin man fetur da diesel masu arha da kuma aminci.
shida. Samir, ya na ganka haka? Lafiya dai? Akwai matsala ka kare ma. Matsalan me? Mu yanzu ne na bar wurin da ji a wurin su Abba suna cewa wai za a daura min aure da Aziza nan da wata 3. Eh mana. Kun fahimci juna kuma kuna son juna. Kaga yin auren nan shine zai ƙara danƙon zumunci tsakanin bangare biyu. Abin da ya kamata ka yi. Domin ka yi sa'ar samun mace kamar Aziza. Mami ba za ki gane ba ne. To na gane Samir. Tsakanina da Aziza ba fa soyayyen gaskiya muke yi ba. Kawai dai muna nuna wani saboda mu kwantar musu Abba da hankali. Kuma muna shirin sanar da su gaskiya akan me yake tsakanin ma kenan. Muna jira ne kawai ƙuran ta dallafa. Dan ƙari. Ai ku sai ku sa zuciyar ku soyayya juna. Dan ku aikin gama ya riga ya gama. Mahaifinka ya ji ya samu mahaifinta sun tsaye da magana aure kuma da ni aka yi shawara kuma ka fi sanin halin mahaifinka baya magana biyu sai dai idan mutuwa kai gara ma ka rike addu'a ila soyayyar ku sai ta shiga cikin zukatan junanku shikenan ba zai yi mun ba zai yi yaro ai ku aure kamar ya yiwu kawai dai shashanci da ƙuruciya. Wannan shine alfarman da nake nema a gurinki. Gaskiya yaya kun yi kuskure. Don ko ni kaina yadda na ga shakuwar ku sai na yi tunanin masoyan gaske ne. Shi yasa ma har na saki baki na yi ta zuba. Ai ba laifi ya kai ba. Sorry. Tun farko ne ya kamata miki bayani laifina ne. Yanzu amma abin da zaki min shine ina son ki taimaka min. Ki san da zaki ki shawo kan Abba da Mommy. Tun da yanzu kina gida, I'm sure kina da hanyoyin da zaki bi ki fitar da su, right? To shikenan. Amma ka san halin Abba idan ya kafe akan abu yana matukar wahala ya canza shawara. Na sani. Amma ai ta hanyar Mommy zaki bi. Kuma I'm sure like ita tana da hanyoyin da za ta bi ta shawo kan shi. Shikenan. To, na gode little sorry. Chikula? Chikula? Ya kamata a ce muna motsa jiki a koda yaushe a wurin nan. Bai kamata a ce da suka zo suka dangwarar da mu suka jabar da mu ba. Mu jaɓe ba ma motsa jiki. Kun san rashin motsa jikin nan yana matuƙar cutar da lafiyarmu. Yawwa don haka bismillah. An yi antilari tun da muka zo gurin nan. Ban taɓa farin cikin da na yi yau ba. Da kullum a cikin zulumi muke da fargaba. Amma kuma yau Amira saurayin ya fitar da mu ya share mana hawayenmu. Don ma dai Lailu ba shi da lafiya ko in ci larurar da take tare da shi. Da na tabbata jini ya yi yadda zai yi da su mun fita daga nan gwar. Ai ko yanzu ma ya yi bakin ƙoƙarinsa. Kallafa ya kashe mutum ɗaya sannan ya saka shugaban ya kashe mutum ɗaya saboda tsabar zargi.
maganar gaskiya ya kamata a ce duk mutumin da waɗannan azzaluman suka kama shi suke hannunsa ya kamata a ce duk yadda zai yi ya kwaci kansa ya yi ya nuna masa cewa zai iya watan kansa. Atine, dan Allah, dan annabi, ki haƙuri mu shiga ta ciki. Haba mun, ni wallahi wannan kukan da yake wa ya fita da mu hankali akan batan Amira, dan Allah ki haƙuri ki daina kukan nan. Ai dama na sani, dama na sani. Ni kaɗai na damu da halin da Amira take ciki. Ni kaɗai na san zafin Amira. Ni na haifi Amira. Ni na san ciwon batan Amira. Ko da yake maganin da kika yi gaskiya ko ba ka ba? Amma tun da Amira ta ɓata mun zauna daga ni har Albashir ba mu zauna ba sama da ƙasa muke yi saboda mu ga cewa an kwato yarinyar nan. Wannan irin ta da hankalin ya isa mu shiga ta ciki. Amira? Amira! Momi, don Allah da annabi ku yafe mu. Na fijire muku na bi son zuciyata gashi na faɗa cikin nadama da tashin hankali. Amira! Ina lafiya? Ba su mishi komai ba? Kan wata? Momi muna cikin tashin hankali da barazana. Hajiya. Ya alkawarinmu da keke ne, ya ake ciki? Alkawari tsakaninmu da ku ba mu taka ba. Wallahi mun tanadar muku da kuɗinku. An tanadar da miliyan 40 ɗin nan cif. A'a, miliyan 20 muka tanadar muku na kan ƴarmu. Amma shi wancan mahaukacin yaron ba ruwanmu da shi, ba mu san shi ba. To shi kenan. Wai zai kawo kuɗin? Ni ne zan kawo, ni zan kai momi ba damuwa. To shi kenan. Amma ina so ku sani, kai da nake magana da kai ka sani, kar ka yi min wasa. Domin idan kai min wasa, za ka ga wasa. Duk rainin waye ko rainin hankali ɗaya da kai min, ina tabbatar maka da cewa wajibi sai harshashi ya jiga jikin wannan kyakkyawan yar taku. Ba abin da zai faru, zan kawo ma kudin lafiya lau, ka yi hakuri da Allah, kar ka yi mata komai, zan kawo ma kudin. Amira! Ka zo nan, ko ya gantan.
gida. Ai duk wannan abin da ake fa ba a wuce fa ka'ida ba, duk akan ka'ida ake yi. Kuma magana ce ta kuɗin Aliyu a hannunka. Ka tattara kuɗin su gaba ɗaya daga abin da ka sani na suka ba su can su ƙarata. Dan ni ba zan zuba ido in ganka cikin damuwa ko takura ba wallahi. Gaskiya. Haba Asabe, ai dole ya ɗan Ladi ya tsaya kai da ƙafa akan wannan magana ne. Domin kuwa shi ma jininmu ne, kuma shi ne babba, shi ke gaba da mu, wanda muke jin maganarsa fiye da na kowa a duniya. To, abinda kika sani ko in ce abinda yake hannuna wanda ya shafi dukiyar marigayi Aliyu, manya-manyan gonaki ne guda 5. Saboda haka shi yasa ma na kira ki na ce ki zo gaya miki irin takidi ko tanadin da na kowa yake akan wannan dukiya, sannan gaya miki yadda Ubangiji ya ce game da mutum gado. To, yaya ina jinka. Ba abin da nake so sani shine ni ba ni da gadon Aliyu. Ko da a ce Fatima ita ce a tilo da ya haifa, to ni ba ni da wani abu a cikin illa musulun kwarya ne abin da ya samu. Kuma musamman ma yanzu kan gatin da an ce kamsusi ba san ma ina yake ba, ya mutu ko bai mutu ba. Saboda haka dai magana ta karshe dai ba ni da komai a ciki, ni dan kallo. Amma shi na kowa shirye-shiryensa so yake ya gadi yadda zai ya haɗa kai da ke da kike da nauyi a ciki ko kike da gado a ciki, ya hure miki kunne ya zuga ki samu ko ya mamaye kuɗin nan jefar da waccan yarinya ya wofanta da ita ta Lara. Ikon Allah, abinda ya na kowa ke son yi kenan. Hai, wai wani irin bala'i ne da masifa ne da san zuciya irin wannan na yaya ne, wani irin abu ne wannan. Kai, amma dai abin nan na kowa yayi yawa wallahi. Wannan wata irin batan basira ce, sai abin duniya ya saka manta da naka? To wannan shi yasa na kira ki domin yi miki bayani. Domin ke kina da haƙƙi a ciki, kuma zai so ya daɗin baki ya zuga ki don ku juya wannan ya tasa guda daya baya. To wannan ne dalilin da ya sa ki zo ki je a kunnen dan ki fahimta. Insha Allah ya dan Ladi. Ai ni bana cin haram, ni da zira'ata ba ma cin haram, dan haka kuwa ni ba zan cin haramun ba. Ba zan taba cin haramu ba ni da zira'ata insha Allah. Wai kai Asabe, ni na ga na zo mun gaisa muna ta tattaunawa kuma ba gafara a gabana ba. Sai ka ce ba kauye na zo ba? Au, ki sanni da shirme. Wai yaro na aika fa wai shine tun ɗazu bai zo ba, amma ba komai bari in bayan. To, a'a, ai ba sai kin je ba zai da. Ba da kin aike shi ba sai kin bu bayan sa. A to wai ai ki ji sanyi ai. Ba komai ai. Camera, sound, action. Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ƴa mace kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na 3 akan ku. Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan. Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki. To mu zuba ni da ke dan halaka fasa. Okay. Cut. Kai, amma gaskiya mai shadda ma'aikatanka suna da matukar jajircewa sabanin nawa. Kaga wannan? Ga wannan. Good Cafe kenan. Su ne sirri. Good Cafe da Amirci su ne sarakunan watsakarwa. Suna cire kasala sannan kuma suna saka nishadi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya. Good Cafe, Amirci su ne sarakunan watsakarwa. Yata Binta tana son indomi ko da yaushe. Kakin tashi? Lafiya. Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan. Lokacin da take karama tana kwaikwayon likita. Wannan za ka yi kwari. Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara.
ko da yaushe ina dafa indomi domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna rakata da addu'o'i tare da indomi. Domin lafiyar iyalinku kada ku ci kowace taliya sai taliyar indomi. Indomi ingantaccen abinci ne domin samun nasara. Gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar mai kaunar Allah. Shi ya ce ni yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah. Ranonet gidan data gidan sauki, ku kyale kowace data Ranonet ta fi. Daga MTN Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar. Ranonet suna nan. Kuɗin wutar lantarki za ka biya. Ranonet suna nan. Kuɗin jarabawa in har za ka biya. Ranonet suna nan. Ne kowa faɗin Najeriya. Ranonet suna nan. Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauki gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa. Ranonet gidan data gidan sauki, hakika kowace data Ranonet ta fi. Baba dan Audu, ba goshi bane kake ɗauka yaro tsokar nama? An kai ka zan abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanin nasa daban ne. Kawo dan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi bane ba, daɗin daga sinadarin ne. Wannan wani irin sinadari ne da wannan? Dahir Spices shine sirrin girkin kowace ƴa mace. Shi ne dalilin da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba. Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori. Me muna ku a yau? Dahir Spices. Shi ne sirrin gidana. Mafi mishkila. Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Korin har kiɗan sama uwar gida. Wata shida. Hello my friend, ya kike? Ba wani ya nake, inda ka damu ka san yadda nake, ai da tuntuni ka kira ni ko? Ki haƙuri wallahi wani ɗan abu ne ya sha min kai amma yanzu na da daidai. Ya ake ciki? To gaskiya ni dai ta nan gurin na babu daɗi. Subhanallah. Me ya faru? Saurayi na bashi ne ya saka ni a gaba da zarge-zarge. Wani zarge-zarge? Wai yana zargin kamar soyayya muke yi da gaske. Ha. Ina ce kin masa bayanin komai. Ya kasa gamsuwa. Amma dole sai na haɗa ka da kai da shi kai masa bayani ba. Dan uwana, ka ga nawa masoyin ya san ka. Amma kai ka kasa ka shawo kan zara masoyiyarka. Da dai ka ce min a guri ɗaya kuke. Ai, faɗa miki. Na kasa sani ya za a yi shawo kan tsara. Na rasa wata mafita zan ɗauka wallahi. Na rasa abin da zan yi. Duk kaina ya kulle. Gaskiya ya kamata ka samu mafita. Saboda lokaci yana ta ƙure maka. Kafa ka tsaya kallon ruwa kwaɗo yi maka ƙafafa. Tabbas haka ya kamata yi. Tunda so kake ka gane tana son ka ko ba ta son ka. Kafin ka gane barin baka wata shawara. Me zai hana ka yi wani abu da zai jawo hankalinta? Irin hankalinta ya tashi ka gane. A nan za ka gane irin tana son ka, ta damu da kai ko ba ta son ka. Duk abin da ka yi idan ka ga ta nuna damuwa a kanka,
to tana son ka. Idan ko ta nuna ko in kula, dole ka canza shiƙa. Gaskiya ki fita min da hanyar da zan yi samun soyayyata. Na gode Aziza kuma na ji daɗin haka. Amma ban da abin ka'idi, ai da ka kyale yarinyar nan. Idan ka bi a hankali fa tana nan, kowa zai amfana. Ai da zafi akan daki karfe, saboda haka ba zan yi sanya ba, da wuri zan je. Tunda shi a waisu ya more, amma ya zuba. Ai kuwan baka shawara, da za ka kyale ni, domin gobe idan Allah ya kai mu can ƙauye za mu je mu kai hari. Haka ne fa, amma gaskiya baka isa ba, na gama haɗa kaina. To kaga, a wukar yanzu yaushe za ka ci. Bara in bari sai dare ya fara. Mugu ɗan masara. Mugu ne. Ina yanka hardo. Hajiya, cikina na ciwo Hajiya. Hajiya cikina Hajiya. Cikina. Wayo Allah. Wayo Allah Hajiya. Hajiya cikina. Wai da gaske ne? Hajiya zan mutu Hajiya cikina. Sorry. Me muke damun ka? Hajiya cikina. Cikina ciwo yake Hajiya zan mutu. Sa'a ba. Zan mutu Hajiya. Sorry ba maganar mu za. To ya za mu? Ruwan sanyi zan sha Hajiya. Ruwa. Saka mana ruwa Hajiya. Wayo Allah da wayo. Hajiya zan mutu Hajiya. Sorry. Wayo cikina Hajiya cikina. Ban samu na ɗauki kwab ba, ha? Hajiya ba za ki bani. Ba fanyi Hajiya. To ya mace ɗakin ba ka me sanyan tashi. Wayo Allah. Mace? Mace Hajiya. Ladidi, wai menene kike ta wannan leƙe-leƙen haka? Ina leƙe ne, na ga ko sun taho? Domin na san ba za su taɓa barin ki ba. Haka za su ce miki zariya, aƙalla har tsawon sati ɗaya, domin sun ga sabon mutum. Ai a cikin kalan masifarsu, ba ki ga komai ba, don ba su ji miki ciwo ba, ko sun zautar da ke? An shiga uku. Wannan wace iriyar masifa ce haka? Aini lokacin da aka kawo ni, na fi kwana 10, mutane iri-iri ne kullum suke zuwa wurina. Kin ga baiwar Allah can? Ta bayan ki ga ta can. Tun da kika zo cikin gidan nan, ko in ce tun da kika zo tentin nan, kin ga ta yi magana? Masifar da ta gani ne, da tashin hankalin da ta gani, shi ya juya mata kwakwalwa. Shi sa ta zama haka. Me suka yi mata? Fyaɗe? Fyaɗe? Ai da fyaɗe ne da sauki. Da iya kimarta za ta rasa da darajarta kamar yadda muka rasa tamu. Ita ma kamar wasu ne daga cikin mana. Ƙauyen suka je, suka kashe na kashewa, suka ɗebo wanda za su ɗebo, suka yi rashin imani, suka yi rashin kyan mutunci. Wannan ranar ita ce ranar somawar ƙaddarar ciwonta. Daga yanzu kin zama matar oga da kin ga na kashe mijinki. A wannan ranar haka shugaba ne mata fyaɗe duk da bata cikin hankalinta
san me take yi ba. Farkon san da aka kata tantin nan. Tana iya kuka, tana iya magana. Daga baya, kukan ya gagare ta. Allah sarki rayuwa. Akan idanka, a kashe maka miji, a yi maka fyaɗe. Sabdijo, tana ma da dauriya. Idan da ba don haka ba, da tuni zuciyarta ya buga ta mutu. Wayo, aja. So, sorry. To, haki bari in kira doctor, sannan kuma cikinka bai daina ma ciwo ba. Kana sa rayuwanka ko Dahiru? Ina so mana ranki daɗe. Kar ki damu ba ciwon cikin nan na saba da ita. Wayo mama. Amma ka ci abinci? Dama dai can. Ya za a yi kasan kana da ulcer ba za ka ci abinci ba fi sabilillahi sai ka ce rayuwar nan naka ɗin guda biyu ne? Hana doctor. Da Allah ina da patients ne da ke fama da ciwon ciki da Allah za ka iya zuwa? Wayo. To na gode. Akwai wani abu da kake sa ka ci? Ba komai hajiya. Daidai abu mara nauyi haka in zai samu. Taliya sai? Insha Allah hajiya. Bari dafa maka. Sannu. Oh, cikina. Yan mata. Dan Allah, dan annabi bawan Allah kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri kaka keta min mutunci na. Kaka manta ni ya ce kuma na tabbata kai ma kana da 'ya'ya. Ni uwa ce wanda na tabbata uwa ce ta haife ka. Ko dan wannan darajar dan Allah kai min rai. Kaka tsira min da mutunci na. Wannan mutunci, wannan rai wace kima bayan jiya abokina a nan. Ba a gaban ku aka yi ba? Na ce ba a gaban ku aka yi ba? Ne a ciki kuma. Haba 'yan mata. Haba 'yan mata. Allah yau ina ilaihi raji'una. Dan Allah ka rufa min asiri, dan girman Allah ka yi hakuri bawan Allah, dan Allah. Au. Yau har da wasa ma a ciki, me haka? Haba 'yan mata. Yu kaɗai ɗiya nan ware ki a ciki ma har a ci ma haba beauty. Naino.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas wato CNG na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa arewa za ta iya samarwa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG muna taimakawa rage hayaki da gurbatar iska tare da samar da madadin man fetur da diesel masu arha da kuma aminci. Kowace tashar Asad CNG an gina ta ne don amfanar al'umma, tana samar da ayyuka domin taimakawa masu sufuri da kuma ba matasa sha'awar bin tafarkin makamashi mai tsafta. Asad CNG tana daidaita da shirin Presidential CNG Initiative (PI CNG) na Najeriya don tallafawa burin ƙasa, tattalin arziki mai kyau da kuma ɗorewa. Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya. Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na ta min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba. What is economics this semester? Okay. So here's Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data. Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data shi ne tushen komai. A1 Data. Tushen sadarwa. A1 Data. Tushen sadarwa. A1 Data. Tushen sadarwa. Sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauki. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data. Tushen sadarwa. Wani yanzu saboda Allah ni fa ba ma wannan ba, ni tafiyar nan da muke ta yi ina zaka kai mu ne, ni fa na gaji. Kuma ka ce idan ka yi tafiyan nan ka dawo za ka kawo kayan bebi, ka san kuma na kusa sauka, amma haka ka dawo baka kawo komai ba. Dama na so na miki ba zata ne, akwai inda nake so zan kai ki tuntuni. Kayan su ya mafi inda zan samu miki in na mai tafiya. Ka tabbata? Sosai ma kuwa. To shi kenan za mu gani. Habib Baby Shop muna da kayan jarirai masu inganci har zuwa kayan wasannin yara. Kayanmu kayan zamani ne, muna kawo kayayyaki tun daga ƙasar Turkey wato ƙasashen waje. Habib Baby Shop muna nan a garin Kano cikin kasuwar Sabon Gari, Ibo Road by Market. Shago mai namba 1819 ko kuma shagonmu da ke kan titin Zoo Road, Maria Plaza opposite Sahat Store. Habib Baby Shop, duniyar kayayyakin yara. Habib Baby Shop, farin cikin uwa da yaron da take dauke da shi. Mafi ina ta miki magana a falo baki ji ni ba. Tsaya dai tukuna. Ya magana an da na ce ki tura ma kawayena. Duk sun ce ba su samu ba. Mami, tun jiya nake kokarin in tura ma kowa ya ki dropping. Kuma dadi ya ce karin ƙara tambayin ya mama dai sai mun data. Kwatta da hankalinki, nesa ta zo kusa. Kishi ya kare, yunwa ta kawo. Amma wannan sharhin da na yi miki zaki same shi kadai ta manhaja Bilal Sadas. Bugu da ƙari a duniyar manhajar data subscription, Bilal Sadasop shi kadai yake da USSD code. Cikin sauri, cikin sauki, cikin inganci. A manhajar Bilal Sadasop kadai zaki samu wannan tagomashi. I love you, Mom. I love you. Kai. Mami kin yi gaskiya. Manhajar Bilal Sadasop
mu ne na farko a duniyan bukatunku na yau da kullum. Sai kun zo! Sannu. Tunda wajiya. Ya kake jin jikin yanzu? Da sauƙi alhamdulillah. Ba shi dai. Alright, to yanzu na kusa sauke abinci idan doctor ya zo sai ya baka magani ka sha ka samu ka kwanta. Na gode hajiya. To bari mu je. Ba komai, na gode. Lalo, sashi, ko shi sashi a wuya, so mu fita. Tashi na kawo abincin ka ci. Na taimaka maka ne? Hajiya zan iya. Gashi to. Tsaya barin baka kawai. Menene? Gaskiya ba zan iya cin taliyar nan ba hajiya. Wani iri take ma a hanci. Tayar min da zuciya take. To me kake so? To da za ɗan samu ɗan fara ko da maiko da ɗan kifi in zai samu haka shi zai fi. Ok, to barin jin ga me zan yi. Na gode hajiya.
Halakulu. Wa wannan wani irin wulakanci ne babu kifi a cikin gidan nan sannan kuma baki faɗa min ba gashi amfanin shi ya taso? Sai gobe. Dama idan abu ya ƙare ina cewa ki bari sai ya kwana ne to gashi ina da bukatan shi babu. To shikenan. Lafiya na ganka haka? Yana ɗan taimakawa. So, na duba kicin babu kifi ko kaɗan sai dai na an dafa maka ne? Ai, hajiya gaskiya naman nan ba zai yiwu ba. Dan da dai ba a samu kifin bayanai ya zan yi haƙuri. Tun da ana so barin sa a samu. Ina zo. Hannu Shati, kina ina ne da Allah? Yawwa, mutumin nan ne ba lafiya, so kuma na dafa masa abinci ya ce ba zai ci ba kifi yake so. So ina son maza ki ɗanyi branchin sabon gari ki samo kifi, I don't know, farfesu, gasashe, so ki kawo su gabaki ɗaya don Allah yanzu. Shati, kake bata min lokaci. Ashe kina ta nan na duba ciki ba kya nan ai. Wallahi ina nan kuma ina ta trying number ki baya shiga. Zara, lafiya kalau kike kuwa? Mutum fa na ce miki ba shi da lafiya, mutumin ki ne bai da lafiya. A'a. Ban gane ba mutumi na ko kuma mutumin ki. Yanzu dai kawo sakon nan. Ciwon ciki ne ke damun sa, probably ulcer ne, sannan kuma mutum ne ba mai son ma cin abinci akan lokaci ba. Assalamualaikum. Sorry. Sorry, thank you. And that's counting saturation. Gashi mun samu 3 different types of fishes a addition din su, so ban san wani kake so. Na fi son gasashe hajiya. Wannan mai farfesu din baya. Hajiya, muna da garin kunu kuwa a gidan nan. Wallahi haka kawai sai ina je ina son abu mai ɗumi. Akwai garin kunu a gidan nan? Ni ta ya za in sani? Kafar ki manta Shati ce fa a gaban ki ba kula ba. Oh, na sha'afa. Bara in je in duba. To, da. Kaga, duk fa wannan abubuwan da kake fa ba za su fashe ka ba. Me kuma ne? Ciwon ƙarya mana da ka kirkira duk dan ka ba mu Zara wahala. Kaga, tun wuri ma gwara ka kawo ƙarshen wannan basajen da kake yi. Tun kafin in kawo maka ƙarshen ta sigar da ba za ta yi maka daɗi ba. Yanzu haba, ba ni da lafiyar ma ba za ki bar ni na huta ba. Kar kai tunanin cewa don ka yaudari Zara, ni ma za ka iya yaudara ta. Gwara kuma tun wuri ka farka daga wannan baccin da kake yi, don ka san dai ni ba za ka iya yaudara ta ba. Ina fata dai baka manta da lissafin kwanakin da na ɗiba maka ba ko? Na faɗa min kai wane ne, sannan kuma me kake nufi? Ina fata dai yana nan a cikin ƙwaƙwalwanka ko?
me mata mu ta ci nufi da ni? Kowa jama'ar cikin wannan kasuwa ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa. Yawwa a taurara da kyau a ji wannan sanarwa a da kuma da kashe daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayin shantali ba to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa a ji a sani. Ai ranka ne data ya shantali shege tsada ne gare ta. Ga ta da saurin karewa. Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi. To jama'a a matsayina na mai kare yakin mutane za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Dan kai dai wata data ce tafi maka saukin amfani. Gaskiya E3 data. Kai fa Gaskiya E3 data ce. kai fa E3 data ce. sau fi abin da ya dace. Barki mu ma mai abin da ya dace. Wace data ce tafi kowace data sauri? E3 data. Wace data ce tafi kowace data sauki? E3 data. Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa? E3 data. Wace data ce tafi kowace data saukin biyan bukata? E3 data. Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na jam, Neko Wa'ed, E3 data domin sauƙaƙawa al'umma. Shin ba ku da labarin wannan sabon kamfanin data mai suna Arewa Top Off yana rabon kuɗi har naira 150 ga masu amfani da shi a duk ƙarshen wata? Inda kana sayar da data wacce ta kai naira 10,000 zuwa sama a duk sati, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin wanda za su mori wannan garaɓasa. Muna sabbin tsare-tsare wanda muka samu muku don masu sayar data wanda za ku ji daɗin su sosai, saboda haka za mu muku bayanin yanzu kamar haka. Muna da tsari na dafto wanda zai dinga sanar da kai da mutane kake bi bashi domin su biya kuɗinka. Wannan shi ake kira profit system. Wannan shi zai gaya maka cewa ka samu riba naira kaza, duk abin da kashe a cikin website din mu zaka san nawa ka samu riba a ciki. Wannan shi ake kira top user system. Saboda haka zan muku bayani akan yadda yake aiki yanzu. Duk 30 ga wata muke wannan kyauta. Na ɗaya zan ba shi kyauta naira 50,000, na biyu 30,000, na uku naira 20,000, na hudu 15,000, na biyar kuma zan ba shi kyauta naira 10,000, daga na biyar zuwa na 10 zan ba shi kyauta naira 5,500. Idan mutum ya kama daga mutum na 10 zuwa na 20 muna naɗa shi top user mu rage masa farashin data. Ku daina shan data mai tsada, yanzu ga mai arha ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi araha, mafi sauri, mafi aminci. Haba abokina, masu waye suna aiki da wannan application, kai kuma kana ina? Ko ina kake a Najeriya, Arewa Top Up tana aiki. Muna da customer care waɗanda suke aiki dare da rana domin su kula da matsalolinku. Ko da ka gwada wasu baka ji daɗi ba, ka jarraba wannan, na tabbatar insha Allah ba zan ji kunya ba. Ka shiga Play Store yanzu ka sauki application din, wannan shine sunan da muke aiki da shi a Play Store. Darakta ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban sabo. Shararren kamfanin nan namu na MI Real Estate and General Enterprises yau masu ne ba su ƙasa abu ba suka sake yanka muku ingantattu kuma makama kan filaye a wannan shararriyar unguwar ta Langel wato cikin EE. Ingantattun filaye waɗanda aka yanka muku su makama sannan akwai makaranta, akwai masallaci, akwai kuma makabarta. Kada ku manta akan tsarin nan ne na biya kaɗan duk wata wato easy buy. Al'ummar ƙasata da kuma yankina, ina 'yan kasuwa, malaman makaranta, jami'an gwamnati, ga duk mai bukata naira miliyan 2,700 ne waɗannan filaye, kuma a watan farko ku biya naira 200,000, daga nan kuma ku ci gaba da biyan naira 100,000 har tsawon watanni 25. Shikenan fa ka mallaki wannan fili ya zama naka halak malak. Ga masu bukatar waɗannan filaye tuntuɓe ni kai tsaye a email ɗina danhausang@gmail.com ko kuma ku taho kafa da kafa ku zo ofis ɗinmu da ke lamba 2 nan titin Rimin Auzunawa daga tsallaken katangar Northwest kusa da Next Door Stadium domin narkon waɗannan filaye su zo hannunku. Malam kusan awa ɗaya kenan. Ka kasa tura kuɗin nan. Kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya. To ai data ce. Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Bude wifi ɗinka. To, bari in bude hotspot ɗin. Ikon Allah gashi a tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan? Alarm Post Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alarm Post Data App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma ba sa caza ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuma rijista kyauta ne. Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahus Data ta kowane yare. Sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista. Madalla da Alrahus Data. Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan sari. Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription. Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu. Ko ta lambar wayarmu 070-166-128-8. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64 opposite Rumfar Shehu. Alrahus Data za ku kowa. Har ta bil da bil duka Alrahus za ku samu. Ashe kina nan. Allah ya sa an samu garin kunni na saka ruwan zafi. Su haufa. Tabbas ko kin yi sa'a. Dan yau da baki samu garin kunun nan ba gaskiya bana tunanin zaki iya bacci. Me kike nufi? Abin da kike tunani shi nake nufi. Zara, tun da nake da ke bayan iyaye, ban taba ganin kin damu akan rashin lafiyan wani ba. Sai kam sosai. Amma jiyan da kika bi kika damu saboda ɗahir ba shi da lafiya? Look, Shati. Bawan Allah nan he's just sick and I'm taking care of him babu komai. Sannan kuma me a ciki? Tabbija. Lallai Zara. Tabbas kina son ɗahir. Duk wannan abubuwan da kike yi so ne. Look, Shati. Ba Allah nan bai da lafiya, ina kula da shi. Akan me zan so Dahiru? For what reason na fi shi class na fi shi komai? Zara, so ba ruwan shi da kima ko daraja ko kuma kuɗi. So ne yake shiga cikin zuciyar sarki yayi kane ya hana shi sukuni akan baiwarsa. Shati ban san me yasa kike son kiwa ƙarya ado ba. But I'll tell you for the last time ba san Dahiru nake ba. Kawai ina kula da shi ne bai da lafiya and by the way na ɗaura ruwan zafi akan wuta. Ke kuma dare yayi zaki iya tafiya gida. Zara kurata kike yi? Ya ma samu bacci. Sanyin idanuna ka wuce kowa ka dara kowa a rai abincin kaho. Gaskiya kara mai sosai. Akan ka gwara a kyale ni. Biya sadaki na mallake komai na baka kaina na fita hayyaci na. Hello, Aziza. Thank you so much. Na kasa jiriya ne har gari ya waye. Kin ga ƙaunar da take nuna, kin ga irin ƙaunar da take nuna a kaina? Allah ya saka miki da alheri. Ba ki ga duk damuwa ta nuna a kaina. Thank you so much. I can't thank you enough. Consider that.
ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu a nan wani ɗauki da ɗaya a nan wajen ba a ce har yanzu an kasa gano yake yi. Cikin ɗaya biyu ne. In ma a cikin ku akwai wanda yake wannan abun a nan wajen. Ko kuma a cikin wanda muka tara za mu karɓi kuɗin kwatansa akwai wanda yake wannan abun. Kun yi min shiru. A dai tsanar ta bincike shugaba. Yau sai na tantance tsakanin aya da tsakuwa. Amma ba zai yiwu ba. Saboda rashin mutunci a cikin har masarauta ta hana kowa yana abin da yake so. Ga share yanzu. Ina ce ga share yanzu ba su kira ba. Kuma da na gaya muku a kira hukuma a sanar da su kuka ce min a'a ba haka ba. Da yanzu an gaya musu da yanzu 'yata na gida. Ni ma fa abin ya fara bani tsoro. Kai, ka tabbata inda suka ce a kai kuɗin nan ka kai kuɗin? Dadi ina da tabbaci ban yi mistake ba. Inda suka ce a kai kuɗin ne suka tura mana wutan wurin kuma nan ne na kai kuɗin. A kira kowa a gaya musu su shiga cikin lamarin nan. Su ceto min 'yata. Idan har muddin muka kuskura muka faɗa ma hukuma, to za mu samu matsala. Idan mutanen nan suka san cewa mu ne muka je muka faɗa ma 'yan sanda, to za su iya ma kashe mana Amira. Na shiga uku ni altine. Yata tana can hannun ɓata gari. Ni kuma ina na an sa na tsakiya na ta gaya min gado ba ne. Ana ta gaya min kabili da ba'adi. Na kowa. Ba ka da za ka ce domin ya ta Amira. Haka za mu zauna muna nazarin bara a kufai. Duba, za mu iya zuwa mu sanar da 'yan sanda. Amma sai har idan sun ba mu Amira. Idan mu Amira ba ta hannunmu, a gaskiya ni ba zan iya zuwa gurin hukuma in gaya musu. Mami ni ma dai a gani na bai kamata a ce an sanar da 'yan sanda wannan abin. Mu ba su daga nan zuwa safiya in ya so in ba mu sami ta ba duk abin da za a yi daga baya sai a yi. Amma kar a ce za a sanar da 'yan sanda yanzu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah. Allah ka ceto min 'yata daga hannun waɗannan azzaluman mutane. Allah ka tsare ta daga dukkan sharrinsu. Allah kar ka ba su ikon da za su fitar da rayuwarta. Dama dai tun da farko addu'an kika shiga yi da ya fi mana. Menene haɗuwarku da shi ta ƙarshe? Rabuwanmu da shi ta ƙarshe. Mun rabu da shi akan cewa zai shiga wannan tantin na mata. Shi ne rabuwata da shi ta ƙarshe. Tabbas shugaba ya shiga, kuma lahiya lau ya shiga, amma wala ba mu koma sanin abin da ya faru ba. Na ce ya shiga cikin tentin? Ya shiga. Ya aikata abin da aka saba aikatawa. Shi ke nan iya abin da zan iya gaya maka. Shike. Za mu zurfafa zurfin bincike akan wannan. Kuma wallahi duk wanda na kama da hannu wallahi tallahi sai na kashe shi. Me kuke gudu anan? Gudu ina kuce? Kuna da inda kuce ne anan? Kuna da inda za ku je ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun tsadan Allah. Kuna wani
Ai shiru. Idan muna magana ai ba a wannan kunkunin. Da kuke wani bubuya fito, ke fito nan. Ku fito nan. Kowa ku jari na gida. Ku tsaya sak. Kar wata ta shiga bayan wata. Zan ɗauki kan da bayan nan. Dawo gaba. Ban hana wannan ƙwan ƙananan koce-kocen ba? A nan ina magana ba a mun kuka, ba a kukan. In ba ta da kukan nan ba zan fasa miki kai. From the reigning director, Dan Hausa. Wallahi ina ga ina da matsala kan abu ina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne. Timina, sun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane in baka da kuɗin nan su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya. Mata ne fa. A to mata aljanu ne su. To yanzu ni zama kamar da wanda za ka gani ba zai iya biyan dan wannan kuɗin ba. To ga zahiri. Ku tashi mu je same mu a mota. Wallahi ba inda za ku je sai ku biya kuɗin nan. Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba? Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu. Kakkare na mana har sai mun nemo wanda zai biya. Ai ba sai ma sun nema ba. Faɗi a kan. Kuɗi sun shiga yin labai. Abokina, da Allah ya aka yaka. Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin. Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data nan mai maka da kuɗin ka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci? Wani lokacin matsalar ba daga banguna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku soke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko kuna iya biyan kowane irin bil a cikin app ɗinmu. Kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa Jam da Neko da kuma TV subscription. Zara Soft Data, lamba dai a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauki. Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da naira 300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft nan take zai shiga. Sannan masu sai da data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin. Yanzu akan wannan ne Ilham ta fasa aure na? Shirman banza shirman wofi. Kai ne ka ɗauki wannan abin a matsayin shirme, amma ni a matsayin zunubi na ɗauke shi a cikin soyayya. Aure na yana nan a lokacin da aka saka. Kawai shi ne ba zan aura ba. A ina za ki samu wannan namijin? Kuma ki aure shi a cikin sati ɗaya. Ga wani family ka fito? Umar ni maraya ne. Aiki fa? Ina koyarwa ne, kuma baya ga haka ina yin 'yar buga-buga. Me za a jira? Shaidu biyu sun isa a ɗaura aure. Amma Farida kun cutar da ni, me yasa tun da ba ku gaya min da wannan abin ba sai yanzu? Menene alaƙa ki da Salim? Idan har ba kya so in cutar da ke, ki gaya min menene tsakanin ki da Salim? Ina da mata sabon zama zai fara zuwa muku a ranar Alhamis 27 ga watan Nuwamba da misalin karfe 7 na dare a tashar Rariya TV da ke manhajar YouTube. Haka kuma zai zo muku a tashar Algaita TV a kowace ranar Alhamis da misalin karfe 7 na dare. Bana na dama zuciya ke na baiwa inda da ke komai da ya mera. Bana na dama zuciya kai na baiwa inda da kai komai dai lailo. Bana na dama a wata shida soyayya. Bana na dama ni auren ka na shirya. Bana na dama haukace a soyayya. Tsanani rinsi sauki yana tafi karki ji tsoro samsam nutsu gane na kafe babu wata zuciyata akwai ta dafi ba mu da laifi soyayya ta hada mu har da ki damu Allah za ya tsare mu sa'idan ki cikin nawa kar da ki damu ku bar wani guna-guni Allah na rage babu mai taba ni ne sarai a salimi baya cutar amira ina gani bana na dama zuciya ke na baiwa inda da ke komai da ya mira. Bana na dama zuciya kai na baiwa inda da kai komai dai lailo.
haukace a so